To fa, shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei ya maida zazzafan martani ga ƙasar Amurka da shugabanta wato Donald Trump, wanda kun san dai kamar yadda aka saba bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump fa shi baya mutuwa, kodayaushe yana da abin faɗa, musamman idan ya tsaya a gaban jaridu sai ya yi ƙoƙarin faɗin wani abu da zai kare kansa ko kuma nuna ƙarfinsa da ikonsa da izzarsa a gaban al'ummar duniya. Wanda a kodayaushe idan ya zo yana magana sai ya yi ishara da cewa fa sun fi ƙarfin ƙasar Iran ne ta fannin soja, sun fi ƙarfinsu ta kowane irin fanni. A don haka ne a don dolen dole ƙasar Iran ta zo kan teburin sulhu ake wannan tattaunawa domin kawo ƙarshen wannan yaƙi, wanda aka ji shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei ya yi magana da kakkausan murya ya kuma tona asiri asalin dalilin da ya sa ita kanta ƙasar Amurka ta zo kan teburin sulhu. Ba magana ba ce ta izza, ba magana ba ce ta ƙarfin soja, ba magana ba ce ta ƙarfin kai hare-hare, magana ce ta ƙasar Amurka ta ga uwar bari, ta ga rashin goyon baya ƙarara a idon duniya duba da halin da ta jefa al'umma, wanda ga kuma siyasar shugaban ƙasar Amurka da siyasar ƙasar Amurka na ta samun rauni, allies ɗinta suna juya mata baya. Karon farko ƙasar Amurka ta je ta shiga wani yaƙi ko ta ɗauko rigimar da ta kusa ta farraƙa ƙungiyar NATO a ta dalilin wannan yaƙi, wanda ba zato ba tsammani ƙasar Amurka fa ta gane cewa ci gaba da wannan yaƙi nasara har abadan abada ba za ta taɓa samuwa ba sai dai faɗuwa, ta yanke shawarar ta dakata. Kun san kowa ya riga ya sani abubuwan da suka faru a wannan yaƙi a zahiri suke, abubuwan da aka zo a cimmawa duka a fili suke. Har yau an gagara cimma ko guda ɗaya. Ga uwa uba hanyar da ta jefa duniya cikin tsadar rayuwa da hauhawar kayan masarufi an kasa buɗe ta, an gwabza yaƙin, an gwabza, an kai harin, an kasa, an zo za a yi operation freedom something menene project freedom ya gagara, wanda ƙasar Amurka ta ce za ta yi amfani da sojoji 15,000 jiragen yaƙi 100 ta yi barazanar ta zo ta buɗe Strait of Hormuz ta ƙarfi, ta ɗan yi yunƙuri ta haɗu da mummunar retaliation ta koma. Kai duk fa wani abu da ake so a gwada don a nuna maka izza ko an fi ka ƙarfi, ban san wani abu ƙwaya ɗaya wanda ƙasar Amurka ba ta gwada shi ba a wannan yaƙi. Wallahi tallahi nasara ce ba ta samu ba, kawai ta gane cewa fa mafi a'ala shi ne kawai ta zo ta yi sulhun nan, wanda wannan sulhun ne yanzu take ganin za ta iya nasara a cikinsa. Amma kuma a cikin batun sulhun kullum sai a ringa jin shugaban ƙasar Amurka yana maganganu na izza da gadara da nuna cewa ya isa, kawai tsananin matsa ma ƙasar Iran ne ya sa ta zo kan teburin sulhu, wanda shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei ya ƙaryata waɗannan maganganu ya ce sam ba haka ba ne. Tattalin arzikin ƙasar Amurka su kansu ya shiga barazana, siyasarsu ta shiga barazana, ga al'ummar duniya suna cikin ɓacin rai da fushi, wanda wannan dalilin ne ya sa fa ƙasar Amurka ba zato ba tsammani ta zo kan teburin sulhu, kuma ita ce take da buƙatar wannan sulhu ba ƙasar Iran ba. Haka zalika shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ya yi wata magana, wanda wannan maganar ma abin dubawa ce, wato yake cewa wannan yarjejeniya akwai gaɓar da za ta iya yiwuwa a daidaita, ta iya yiwuwa kuma komai ya lalace, abubuwa su dawo farko. Ni ma na hangi haka, amma dai ga abin da ya ce game da deal na ƙarshe, wanda shi ne zai kasance deal na ƙarshe shi ne batun tataccen uranium ɗin ƙasar Iran, ci gaba da haɓaka shi ko a fitar da shi daga cikin ƙasar ko dai wani abu makamancin haka, wanda duka waɗannan abubuwan da kuka ga ana ƙullawa na sulhu, batun tataccen uranium ɗin ƙasar Iran shi ne zai zo lamari na ƙarshe da za a tattauna a ga menene makomar yadda abin zai kasance. Yanzu duka abubuwan da aka tattauna a kai, abubuwa ne waɗanda sharaɗai ne aka gindaya, kuma aka amince za a bi waɗannan matsaltsalu da suka janyo wannan yaƙi ɗaya bayan ɗaya, a ga menene mafita a kan yadda za a warware su, wanda shi ne aka fara da matakai na farko waɗanda za a gane cewa da gaske yaƙi zai ƙare, kuma kowane ɓangare a shirye yake miƙa wuya a dakata da wannan yaƙi. Shi ne ma'ana a yi ceasefire kenan, a dakatar da yaƙi Lebanon, Iran, Amurka da ƙasar Yahudu. Kana kuma babbar hanyar da take ita ce barazana, ita ce babbar gagarumar matsala wato Strait of Hormuz, to a buɗe ta mana, idan aka buɗe ta kuma na bar blockade ɗin da kuka yi to ku cire shi mana, shi kenan sai abubuwa su daidaita, sai a zo a fara bin abubuwa manya-manya ɗaya bayan ɗaya ana tattauna su,
wanda batun tataccen uranium zai zo a ƙarshe. Ita ƙasar Iran ma daga buɗe wannan naval blockade ɗin da aka mata da kuma ita ma ta buɗe Strait of Hormuz, ana maganar cewa har ta fitar da man da ya kai kusan dala biliyan 1.5. Kun ga kenan abun both yana amfana, su kansu al'ummar duniya ai ana nan ana ta wucewa da oil tankers, su ma ana ɗan samun sauƙi, wanda wannan sauƙin da aka fara samu ina tabbatar muku ba wani mutum da zai ganganci ya ce zai je gayyato wata rigima da za a zo a ƙara faɗawa cikin wannan fitinar da gangan. Wallahi zai wahala wani mutum ya yi kuskure. Ita kanta ƙasar Amurka duk barazana take yi, musamman shugaban ƙasar Amurka da yake cewa wai idan abubuwa ba su daidaita ba a kwanaki 60 zai dawo ya ci gaba da bambame ƙasar Iran. Na ce to shi kanshi ba zai yi wannan gangancin ba, domin ya san daga ran da ya ce zai bambame ƙasar Iran to daga ranar shi ma ya san ba zaman lafiya, za a ƙara komawa gidan jiya ne, kuma sai an yi Allah wadai da duk wanda ya dalilin da aka ƙara dawowa cikin wanda yaƙi gadan-gadan da kuma tare Strait of Hormuz. Wato wanda shugaban juyin juya halin ƙasar Iran yake maganar cewa maganar tataccen uranium ɗin nan idan ƙasar Amurka ta ce za ta zo da wasu buƙatu da suke nuna ƙasƙanci ko rashin daraja ga ƙasar Iran ko kuma rashin ba ta cikakken 'yancin da duniya ma ta amince mata da shi, to a nan ne fa za a ƙara samun matsala. Ma'ana ƙasar Iran ba za ta amince da duk wata buƙata da take nuna barazana ba ce ko danne haƙƙin al'ummar ƙasar Iran. Kun ga kenan a wannan gaɓar idan ƙasar Amurka ba ta yi taka tsantsan da irin muradanta ba, lallai za a iya samun matsala, musamman gaɓar da suke cewa wai tataccen uranium ɗin ƙasar Iran wai sai dai a fitar da shi daga cikin ƙasar ko a yi dilution ɗin shi completely, ko kuma idan yaƙin nan ya lafa gabaki ɗaya wai ƙasar Iran ta ba da izini da sojojin ƙasar Amurka su shigo cikin ƙasar a zo da excavators. Maganar uranium ɗin da ake cewa za a fitar, maganar uranium ɗin da haɗakar ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu suka kawo hari a tun yaƙin da aka yi kafin wannan, suka dinga kai hari a cibiyoyin makamashin nukiliyar Iran, wanda suka danne wannan makamashi a underground bunkers ɗin da ƙasar Iran take sarrafa shi, wanda maganar da ake yi babu hanyar shiga ko fita da za a iya ɗaukan wannan uranium ɗin sakamakon hare-haren da aka kawo. Sannan kuma wani abu da ya ƙara faruwa shi ne a duk lokacin da ake tsaka da waɗannan yaƙi, da gaske ne fa ƙasar Amurka ta sha yunƙuri ko kitsa yadda za ta yi amfani da sojoji ta shiga cikin ƙasar Iran ta ƙwaci wannan uranium ɗin ta ƙarfi, ta sha kitsawa. Sau biyu haka tana faruwa. Lokacin da aka ce pilot ya faɗa cikin ƙasar Iran za a je a ciro shi, wannan attempt ɗin ba attempt ba ne na zuwa ɗauko pilot, attempt ne na jaraba zuwa a ciro tataccen uranium nan bai yi ba. Haka zalika lokacin da aka zo za a operation Project Freedom, shi ma an ce ƙasar Amurka ta jaraba yiwuwar ko ta afka a cikin ƙasar Iran ta cire wannan tataccen uranium ɗin, wanda ita kuma a ɓangaren ƙasar Iran duba da irin abin da take hasashen ƙasar Amurkan za ta yi, baya ga bama-baman ƙasar Amurkan da suka zo suka faɗa kan wannan cibiya ta tataccen uranium, haka zalika kuma ita kanta ta je ta daddasa wasu bama-baman, ta dasa underground mines, bama-baman da misali idan ka kuskura ka zo ka kewayi wurin da wannan uranium ɗin kake da sunan za ka ɗauka ta ƙarfi ko amfani da soja ko wani abu makamancin haka, sai dai duk wanda ya zo wannan guri ya zama gawa. Kenan ƙasar Iran ita da kanta ta ƙara ma wannan uranium wurin tsaro ta hanyar ƙara dasa mai bama-bamai, ta yadda aka ce hatta ita kanta idan ita ce ma za ta cire shi a tsanake an gama wannan yaƙi sai ta yi matuƙar taka tsantsan, balantana kuma wata ƙasa ta ce wai ana tsaka da yaƙi ko kuma za ta turo sojoji su zo su fitar da wannan tataccen uranium ɗin. To shi ne ƙasar Amurka take maganar cewa wai idan yaƙi ya lafa, irin suna so a gansu so victorious, irin sun yi wata gagarumar nasara, yau ga shi sun yaƙi Iran, an zo an yarjejeniya, Iran ta miƙa wuya, sojojin ƙasar Amurka sun zo sun shiga cikin Iran da gadara, sun fita da tataccen uranium sun tafi da shi zuwa cikin ƙasarsu. Kun ga ko wannan lamari ai ina tabbatar da ba mai yiwuwa ba ne, wanda shi ne maganar da shugaban juyin juya halin ƙasar Iran yake, Mustapha Khamenei ya ce fa idan aka zo wannan gaɓar ƙasar Amurka ta zo da wasu buƙatu makamantan waɗanda suka ci karo da muradun ƙasar Iran ko kuma tauye haƙƙinta, to nan fa zai iya samun matsala, abubuwa za ma su iya dawowa farko. Tun da dama babban abin da ita ƙasar Amurka bayan ta sha wuya ta dakata, wanda ƙarya take yi, maganan farko magana ce ta za ta canja regime, za ta hana ƙasar Iran mallakan manya-manyan makamai, za ta tirsasa ta je ta rusa ƙungiyoyinta ta ce proxy war, kuma duka wannan haɗin baki ne su da ƙasar Yahudu, amma da yaƙi ya yi yaƙi aka yi mummunan gumurzu suka ga babu nasara, a ƙarshe duk sai suka cire waɗancan abubuwan a cikin ajandojinsu, suka ce buƙatar su ƙwaya ɗaya ce rak,
shine dakatar da Iran daga mallakar makamin nukiliya, wanda dakatar da ita ɗin yana nufin a raba ta da tataccen uranium ko kuma a mai da shi ya zamana cewa percentage ɗin enriching ɗin shi ya dawo very low ta yadda bai kusa da ƙera makamin nukiliya ba, wanda a yanzu ana magana yana 60, idan Iran ta kai shi 90 zai kai matakin ƙera makamin nukiliya, to irin a dawo da shi below 30 ko ƙasa da haka, kuma yawan shi ya zamana ya ragu bai da yawa sosai kamar yadda ƙasar Iran take da shi a yanzu, wanda shine goal ɗin ƙasar Amurka. Duk fa sauran buƙatun yanzu duk an aje su a gefe. To ita ƙasar Iran a buƙatun ma maganar a ce wai a fitar da shi ko a ƙayyade mata wani abu da take ganin ita bata amince da shi ba, abu ne wanda ba za ta karɓa ba, wanda shine ana ƙasa ana dabo, wanda dole ƙasar Amurka wannan kamar gargaɗi ne aka yi mata tun yanzu, kuma na san dole saƙon ya isan musu. Su ma za su duba menene ya dace su yi, idan suka duba za su ga cewa fa da gaske idan suka zo da manyan buƙatu waɗanda suka wuce gona da iri dil zai iya lalacewa. Saboda haka a nan gaba ko da za su zo ma da ƙasar Iran buƙata ta yadda za a yi a kawo ƙarshen tataccen uranium ɗin ƙasar Iran, dole za su zo da sauƙaƙan buƙatun da abin zai iya yiwuwa a daidaita ɗin kuma dil ya ƙare completely, duniya ta ci gaba da zama lafiya. Ni na tabbata haka zai faru, wannan shine hannunka mai sanda. Wato ƙasar Iran magana ta gaskiya sun matuƙar ƙwarewa, iya matuƙar ƙwarewa ƙarshe gurin tattaunawa, kuma sun yi ƙoƙari na ƙarshen ƙarshe gurin sarrafa ƙasar Amurka, duk da ba wanda yake inkarin girman ƙasar Amurka, sojoji, makaman yaƙi, amma a haka fa ku duba yadda ƙasar Iran ta lallaɓa su, a yaƙin aka wanye lafiya, ga kuma a tattaunawa tana so ta fito a victorious mai nasara a cikin wannan yaƙi, wanda gaskiya wannan ba ƙaramar gogewa ba ce ta nuna. So tari inda wasu ƙasashe irin wannan babbar rigimar za ta faɗa musu, za su yi panicking, za su ruɗe, ƙasar za ta shiga wani yanayi da gaskiya sai ta zama beyond control, kuma ba ma lallai ba ne su iya jure wannan fire power irin na ƙasar Amurka, a ce ai harbi in harba irin wannan, kuma a ƙarshe a ce ba su miƙa wuya ba. Gaskiya wannan babban lamari ne. Ku duba ƙasar Rasha fa, ba ma sa'ar ƙasar Iran ba ce a maganar makami da kasancewa super power, amma da yake sun matsa ma ƙasar Rasha da haɗin kai da abubuwa makamantan na zafafa ƙiyayya da sauransu, yanzu dai ku duba halin da suka jefa cikin ƙasar Rasha. Har ba na son in kawo wani update ma game da abubuwan da suke faruwa, domin gaskiya abubuwan babu daɗi a 'yan kwanakin nan. Wannan shine kaɗan daga cikin halin da ake ciki tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Haka zalika wani labari da ban hakaito muku ba, insha Allahu zan yi muku shi a bidiyon da zan saka muku da rana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.